a yau litinin 8 ga watan 6 shekarar 2026 inda ake gudanar da dawa tsaye a filin kofar kudu da ke gidan sarki inda ga 'yan bakanan ga 'yan kallo an cika a filin sarkin lafudin kano ya tuwo tare da tawagarsa suna zaga filin kofar kudu. Jami'an tsaro a tsaye suna ganin irin abubuwan da yake gudana inda a daidai wannan lokaci ne babba kabara na ke da aka shirin ci gaba da kasancewa tare da SBB Hausa TV domin kawo muku irin shirye-shiryen domin magana na sallama a tsaye ga sarkin lafazi yana ta ba da umarni yadda za a gyara filin kofar kudu inda yake ta zaga da biraren gashi ya zo ya nemi gu ya tsaya inda dakaransa suka tsaya a baya gaba kaɗan kuma ga mai ta fara can tare da 'yan bindiga suna busa suna zagaya filin kofar kudu inda mai ta fara yake kan doki yanzu dai ga wakilin dan amur ɗan kano shi ma yana ta ba da umarni yadda za a zaga gurin gasa 'yan baka sun zo baya ci gaba da kasancewa tare da SBB Hausa TV wanda ni babba kabara nake rike da haka na shirin a daidai wannan lokacin nan kuma ga sarkin boye shi ma ya tasa tawagar yanzu haka ga 'yan bindiga nan suna ta sakinta a filin kofar kudu yayin da kowar sarki zai shigo ta daya wurin da aka buɗe inda yanzu aka ga mai martaba sarki nan ana ta daga wani nema ga dakarun sarki nan a tsaye ga 'yan sarki ga hakimai a gefe da sauran bayan sarki da hakimai sun yi layi yayin tarbar mai martaba sarkin kano inda ake gwajin daba a jihar kano filin kofar kudu a yin 8 ga watan 6 shekarar 2026. kamar dai yadda kuke gani nan tawagar mai girma gwamnan jihar Kano ne inda mai girma famunan sakatare ya taho da shi da ES tare da gayyarsu.
Mun